Ƙasar Nijar ta shigar da RFI ƙara. RFI wata babbar tasha ce ta yada labari a duniya gabaki ɗaya, wadda tana ɗaya daga cikin tashoshin yada labari na ƙasar Faransa. Dalilin da yasa Nijar ta shigar da wannan tasha ƙara shine saboda suna rawaito labarai a cikin Nijar waɗanda ke tare da hankalin jama'a sosai. Idan suna rawaito labaransu, za su iya amfani ne da wasu bidiyo ko hotuna waɗanda ba su kamata a ce an yi amfani da su ba domin ba da misali. Za su iya gudu inda ake kona wani ƙauye ko inda ake kashe mutane ko kuma inda aka yi wani mummunan abu wanda bai kamata ba a ce an nuna shi. Su kuma suna wannan ne da manufa guda kawai, shine su iya tayar da hankalin jama'a, su iya raba kawunan mu, su iya haddasa gaba tsakanin mu da kuma gwamnatin mu. Shine yanzu Nijar ta shigar da ƙara saboda a taka mata burki. Dama wata ƙasa a duniya tana da 'yancin ta hana wata babbar tasha ta yada labari ta rawaito labari akan watan kasar, sannan kuma idan ta taka iyaka, idan ta wuce ka'ida, za a iya shigar da ita ƙara kuma. To shine Nijar ta yi a wannan lokaci. Ya kamata ku san wani abu, waɗannan tashoshi na yada labari na ƙasar Faransa sun kasance ne wani makami da Faransa take amfani da shi domin ganin cewa suna ci gaba ne da yakar mu a kowane lokaci. Na san za ku iya cewa ta ya ne labari zai iya kasancewa makami. To ku saurara, a cikin wata ƙasa misali idan wani abu ya faru, sai ku ga cewa ba komai bane gwamnati yake fitowa yana magana akai, saboda sun san da cewa wasu abubuwa bai da wata fa'ida a bada labarin su, illa kawai ma abin zai tare da fitina ne. Su kuma waɗannan ƙasashe ko in ce waɗannan tashoshi na yaɗa labari na ƙasar Faransa sun kasance ne suna neman irin waɗannan labarai waɗanda za su iya tare da hankalin mutane gabaki ɗaya domin su bada labari a kansu, sannan za su bada labarin ne ta yadda hankalin kowa zai ɗagu. To wannan shine makamin da suke amfani da shi domin ganin cewa suna ci gaba da yakar mu a kowane lokaci. Ai idan kun lura sai ku ga cewa abubuwan kwarai da ke faruwa da mu, irin ci gaban da muke samu a cikin kasashen mu, da wuya ku ga waɗannan kasashe na yada labari sun fito sun yi magana akan shi. Amma a duk lokacin da aka samu hare-hare na 'yan ta'adda, idan aka kashe mutum kaza, to duk sun sani. Wai ka ma idan aka kai wani hari, hatta adadin mutanen da aka kashe da adadin mutanen da suka raunata sai sun samu wannan labari kuma sun rawaito shi. Babu abin da suke rawaitowa a kasashen mu illa barna kawai, sai idan mummunan abu ya faru ne tukunna suke fitowa suna magana akai, amma idan alheri ne shiru suke da bakin su. Idan ba ku manta ba ma, lokacin da waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina Faso, da suka fita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, suka ɗaukar darasu a hannu, suka yi juyin mulki a cikin ƙasashen su domin su riƙe mulki da kansu, bayan shekara guda waɗannan ƙasashe sun kasance ne sun fito sun ba da bayanin ci gaban da suka samu ta fanni daban-daban. Amma abin mamaki, tashoshin yada labari na ƙasar Faransa abin da suka rawaito shine koma bayan da aka samu bayan ficewar waɗannan ƙasashe guda uku daga ƙungiyar CEDEAO shekara guda kenan. Su ƙasashen sun rawaito ci gaban da suka samu, amma su kuma tashoshin yada labari na ƙasar Faransa sun rawaito koma bayan da aka samu, amma ba su yi magana akan ci gaban da aka samu ba. Wannan kawai ya isa ku gane cewa iya mummunan ɓangaren mu ne kawai suke nemowa domin su bada labari akai, kuma ko dama shine abin da suke so, ba wai ci gaban mu bane suke so, sai dai kawai mu koma baya. Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole ne lokaci sai na video akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi anan sunan video kenan. Kana danna shi sai bude maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko. Sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi anan. Shine zaka danna. Kana danna shi. Idan ya kaka nan sai ka taba wannan wurin da an rubuta voila chain. Yana kaka nan sai ka zabi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zabe shi ne. Kana dannawa sama, to zai kaka ne cikin watan tasha, ga ta ce kake gani anan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wuri inda an rubuta save, gashi a saman nan ga, kana danna shi. Aiki bai kare ba, yanzu aiki na karshe shine ka kara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.